cikin su babu kamar ke mata, tunda na samu Ramatu dole ne in zarta yan gayu. Alƙawali ki yo mini Ramatu cewa ba ki mirata, idan ni zan yi alƙawali gida zan kai ki fata na. Mu tare ni da ki aure da suri ba da soyayya, ranar zan kira ki sarauniya kin zarta yan ƙarriya. Yawo na halin ki za ya saka in bar dole rayuwar baya, sabani idan ya zo kawai musulmu mai suna. Kina suna ina son ki daure mu shi tausayin juna, idan tafiyar mu ta nisa da ke wata rana yin suna. So ya sakin kira ni da jarumi na amsa sunana, zan baki kula ki bani kula, a so ba ta wuya haƙoƙi wayo Allah.